arzikin da zaka samu a duniya, duk kwanciyar a hankali da zaka samu a duniya, duk ni'iman da zaka samu a duniya, in baka samu aljanna ba, banza. Amma ga tambaya ma ɗalibai ba wanda suke jina a waje ba, wane ne take son duniya ba ta son lahira? Mu ɗaga hannu mu roƙa a bata lahira, ta je lahira Allah kaɗa mata duka. Kowa na son aljanna ko? To yanzu ga assignment tambaya, yanzu kika zo gidan duniya baki samu ba, kika ji wahala a gidan duniya, amma za ki je lahira ki shiga aljanna, wanne kuka fi so? To matan da ta zo gidan duniya tana bin dokokin aure, manzon Allah ya ce ta kyautata ma mijinta, aljannanta yana ƙarƙashin ƙafan mijinta. In ya ɗaga, ai ba wai ya taka ba ne, inda ya taka duk da za mu tattake, matan da ta murguɗa min baki sai an taka aljanna. Amma kinaya ce, wato in ya yadda da ita, ya faranta zuciyarsa, ya saki fiska da ita, damuwanta ko bata da lafiya ya je ya damu, in ba ta ci ya je ya damu. Zai zo ya ce mata in ba kuɗi, ya ce ki haƙuri, kin ga muna cikin wahala, ba da kuɗin da zan saya miki suturu, yanzu muna cikin wahala ne, wani lokaci ne, amma kisan ya yi wa'azinsa ya ce no condition is permanent, wato ba a tabbata a cikin wahala. Wata rana sai labari, ki haƙuri, ta ce a ba komai, ai ba ni ban daga hankali na akan wannan ba, ai karka damu. To matan na ai kaga akwai yarjejeniya da mijinta, ya kwantar mata da hankali, ita mata kwantar mishi da hankali. Ina ba ta an gane, daman zamantakewa na tsakanin mata da miji, ta biya maka haƙƙinka, kai maka biya mata haƙƙinta. Yadda za ka ji haƙƙinka, kake buƙatan haƙƙinka a gwajenta, haka ita ma tana da buƙatan haƙƙi ta a gwajenka. Kenan mu maza dukanmu da mu da ku ana so ne hunna libasun lakum wa antum libasun lakum. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf wa lirrijali alayhinna daraja. Ƙara gaba kaɗan. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Allah ya ce ai matan nan yadda aka ce maza ku kyautata musu, kuma mata ku kyautata ma mazajenku. In kun kyautata musu sai a zauna lafiya, sai ka ga ba ku gani yanzu mutum ko bai da ko sisi. Akwai mutumin da wallahi babu wanda ya sai bata mishi rai in ba matarsa ba. Akwai mutumin da ido haka baka saka bata mishi rai ba, amma iyalinsa za ta iya bata masa rai, kuma ɗansa zai iya bata masa rai, ko ba ka bane? Akwai mutumin da tsaban giyan kuɗi ko giyan lafiya, mana wato lafiya kawai idan ya hore to sai ga zai iya ma kowa rashin mutunci, to wannan ba daidai bane. Akwai matan da lokacin da ka aure ta, na san babu a Najeriya, matan da ka aure ta lokacin ba ƙauyiya ce, ko remote bata iya dannawa ba, bata san channel a remote ba, amma na rantse da Allah irin wannan mata idan ta yi balance, ta ci ta ƙoshi, ta yi wanka, ta saka kaya, ta shafa jambaki, ta yi haka, ha, to ba wanda za ta yi bala'i da shi mijin da ya wayar da ita. Abokin gabanta number one shine mijinta. Ku je ku tambaye duk mata iyayenmu wanda suka zauna da mazajensu lafiya, za ku ga wallahi in miji na faɗa hawaye ne yake fita shar. Kuma ga assignment, ko ƴaƴanki ba ma sai mun je matan aure ba, mijinki yanzu ke da muke magana da ke da kike jin mu, ki tara yaranki, kina da yara guda 4. Ɗaya yarinyar in kina mata faɗa za ta tashi ta tafi, ɗaya yarinyar in kina mata faɗa za ta kumbura baki, ɗaya yarinya in kina mata faɗa in ta ga dama za ta dinga miki canjin magana, ɗaya kuma idan kina mata magana za ta sunkuyar da kai tana kuka tana cewa ki haƙuri mama ba zan ƙara ba. Dan Allah idan aka zo aka ce a jarabawa ki ba ma waɗannan yaran jarabawa, waye ci jarabawa? Dan Allah ku bani sadaka. To wannan shine za ku ɗauko ku saka. Idan mutum yana da mata guda 4 ko yana da mata guda 3, wannan mai biyayyan shi ne za ka dinga kallon darajanta. Wallahi wata matan wallahi ba ta zuwa gidan boka. Na sani a Najeriya, ni ba wai na faɗa ba ne, ba a Najeriya wata ba ta zuwa gidan boka.